Assalamu alaikum. Haba Samira, wannan irin sallama haka naga kin shigo da fara'aki da farin cikin ki kamar wanda aka yi miki kyautar kujeran maka ga atamfofi zalla a hannunki ko kyautar da aka saba mana ne ita aka yi mana yanzu. Kwarai kuwa, uwan marayu, garkuwar matan jihar Gombe, Hajiya Samira Kamis mai lantarki, ta gwangwaje mu. Ayya, ki ce matar gwamnan mu na gobe, da yardar Allah. Insha Allah. Ni ko dan takarar jam'iyyar can ba mu taba ganin matarsa ba, balantana har alherin ta iso. Ke yanzu baki ji labarin abun kunyar da yake yawo a cikin garin Gombe ba, da bakin sa fa yace a tono mai mace a kabari zai yi lalata da ita. Wa iyazu billahi. Raba gardama na Gombe, Gombe mai lantarki muke jira. Kamisa Ahmad Kamara, Asubata yi na ji zakara. Haba uwale, ya kuma ina jiran ki gama sharar nan ki bani tsintsiya in yi sharar ɗaki na sai ki kama ƙona tsintsiya. Ayya, ai a yanzu a jihar nan tamu ta Gombe, tsintsiya da lema ba za su amfane mu da komai ba. Kayan daɗi su ne za su amfane mu su kuma inganta lafiyar mu. Mu zaɓi jam'iyya mai alamar kayan daɗi. Tabbas, domin ko a jihar Gombe, Honorable Kamis Ahmad mai lantarki shi za mu zaɓa a 2023 insha Allahu. A ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP mai alaman kayan daɗi domin dawo da kiman mata da martaban mata a jihar Gombe. Lantarki muke bukata 'yan Gombe, NNPP ba za ta zo da asara ba.